Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokacin al'umma da mata. A yayin da zanga-zanga ta ɓarke a jihar Niger, wato a cikin garin Suleja kenan, nan kusa da Abuja, za ku yi jama'a suna ta korafe-korafe akan wato gwamnati ba su yi magana ba, sun yi shiru, sannan kuma al'umma suna ta jin wahala yayin da abubuwa suna ƙara tsada. Amma alhamdulillahi sanadiyar wannan zanga-zangar da ake yi wani lokaci a gan abubuwan ya ɗan yi sauki. In za ku yi duba na ku gan wato a nan still a Niger state kuma an ce kwanakin baya da tsarin juma'an da ya wuce abubuwa sun yi sauki a kasuwa, saboda in za ka kai masara kasuwa, sannan kuma jama'a da yawa ba su yi wannan masaran ba, duk da cewa ana bukatar masaran amma ba su yi ba, an bar shi ba. To daga safe zuwa yamma masara ya ɗan sauko, so alamu kamar cewa insha Allahu abubuwa su sauki. Amma da cewa abu ya kasance haka, jama'an cikin Suleja ba su samu wato ba su yi kasa gwiwa ba, sun fito sun rashin goyon bayan su akan wannan al'amarin da yake faruwa yau da gobe. Sannan kuma malama da yawa suna magana akan wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya cire wato maganar tallafin nan, ya mai da tallafin mai a yanda yake, saboda a samu saukin al'amura.